A saurari martanin wasu magoya bayan gwamna Abdullahi Umar Ganduje dangane da kalaman shugaban kasa Muhammadu Buhari a kasar Faransa kan zargin karɓar na goro da ake wa gwamna Ganduje. Da farko ga kalaman Zuladin Sidi Mustapha Karaye mai taimakawa gwamna na musamman kan ɗorewar muradin ƙarni. Shugaban kasa Muhammadu Buhari bai kyauta ba. Shugaba Muhammadu Buhari bai dattako ba. Abinda shugaba Muhammadu Buhari yayi bai dace da shugaba ba. Abinda Muhammadu Buhari yayi bai dace da dattijo mai irin shekarun shi ba. Abinda shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi ya bani kunya ni Ziliyadainin da na fara zaben Muhammadu Buhari a shekarar 2015 tunda Muhammadu Buhari yake takara ban taba jin in zabe shi ba sai a kakar zaben 2015 da na zabe shi a shekarar da Allah ya kaddara kuma ya zama shugaban kasa. Da irin waɗannan abubuwan sabon magoyin baya misali irina da ya baka ƙuri'a a karan farko a tarihin dukkanin zaɓuɓɓukan ka bayyanar da kanka karan farko gare shi a irin sigar da shugaban ƙasa ya bayyanar da kanshi, wallahi sai in ji ba a yi wa ƙuri'a ta adalci ba. To ai abin da ma ya ayyana a ƙasar Faransa shi kanshi cin hanci da rashawa ne. Mutum mai shekaru irin nashi da farko kamata ya a ce shugaban kasa ja girman shi. Abin nan har yanzu duk kiyayyar mai kiyayya sunan abin da yake faruwa a Kano zargi ana kuma kan bincikawa. Da ni ne shugaban kasa watakila dama sanin tendency na faruwar irin waɗannan abubuwan na sifil da baka da barin zance shi yasa matasa suka jawo majalisa da buƙatar ai dokar da za a ba wa yara dama, watakila yara suna da tunani mai kaifi irin na zamani. Da ni ne shugaban kasa Muhammadu Buhari abin da zan jira shine tunda ni ne chief security officer na Najeriya, duk inda aka je aka zagayo bidiyon Ganduje zai dawo teburi na, zai kuma zo min authoritatively, ko da ya zo min ta hannun magu, ko ya zo min ta hannun kotun kasa, ko ya zo min ta hannun wata hukuma ta doka wacce take da yancin communication tsakaninta da office of the president. Ba labarin kanzon kurege na teburin mai shayi ba. Yadda ya kyautu shugaba Muhammadu Buhari ya amsa wa ballantana ni ban san kai yaron nan da ya tambayan nan ba tambaya yi ba. Yaron nan cewa yayi yana shawartar shugaban kasa ya kwaikwayi abin arzikin gwamnan Kano na biyan ɗalibai kudaden su akan kai. Babu inda magana faifan bidiyo ta shu, ko dai kyashi ko hasada ko kishi ko wata nufaka a zuci. Yaron nan yau da cewa shugaban kasa me ra'ayinka akan abin da yake faruwa a Kano. Ya tambayi shugaban kasa abin da yake so sani, amma ba yadda za a yi in tambaye ka hanyar Katsina ka aike ni hanyar Daura. Sannan babban abin damuwar shine duk yanda tsohon nan yake bin shugaban kasa sau da kafa, duk irin biyayya da mutuntaka da karamci da muke wa shugaba, duk irin yanda shugaban kasa yake janye kanshi daga harkar Kano, muna shige mai. Talakan Kano an kai lokacin da mutanen Kano a kafafen yada labaran nan naku suke fara tuhumar me suka yi wa shugaban kasa Muhammadu Buhari da baya shiga sabgar su. An yi tsautsayi kaza, an yi mutuwa kaza, wanda ya faɗi guri kaza ya kone, an yi kaza. Maimakon Muhammadu Buhari ya zo Kano duk irin waɗannan abubuwa masu muhimmanci sai a ji shi gashi can ya tafi Lagos, ya tafi bikin cikar ranar haihuwar ƴan gidan sanatawa da ta cika shekara kaza ya je fatinta. Mu muka ɗau wannan, muka shiga muka fita, muka yi ƙoƙari muka sauke al'ummar Kano daga tunanin miyagun abubuwa irin wannan. Ai dan lada ake sallah. Shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya akwai abin da kake expecting daga shugaban ƙasa, akwai abin da ko bacci aka tashe ka aka ce daga bakin Mr. President ya fito ka ce anya kuwa shi shugabanci mulki wani irin abu ne na daraja da girma da isa da buwaya. Muryar shugaban ƙasa kuma muryar al'umma ce. Yadda shugaban ƙasa kuma ya bayyanar da al'ummar shi har ƙasa ta nade haka take. Shugaban kasa ne ya hau jirgi, bai yi magana nan a Kano ba, bai yi a Daura ba, bai yi a Abuja ba, ya hau jirgi ya tafi har duniyar yau ya aibata al'ummar shi. Al'ummar da suka bashi ruwan ƙuri'a a Kano da Katsina suke ba a Faransa da Paris ba. Na yadda ba mutum bane da zai iya kare darajar al'ummar shi, na yadda ba mutum bane da zai iya kare kimar ƙasar shi, na yadda ba mutum bane da zai mutunta al'ummar shi. Sai kuma Habibu Indabawa mai yangu-yangu, shugaban APC Media Forum na jihar Kano.
shugaban ƙasar mu Muhammadu Buhari ana barin halak ko don kunya kuma kaso mai sanka kuma duk mutumin da yake da ganin mutuncinka ya kamata kai ma ka gana sa. Aini ina ganin in kowa zai kwayewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zani a kasuwa to Janar Muhammadu Buhari mai daura masa ne. A dai mu'amala ta siyasa, baccinsa, tafiyarsa, mu'amalarsa, nasarar Muhammadu Buhari da nasarar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke shi. Amma yau Muhammadu Buhari ka je duniya tana ganin ka. Dan asalin jihar Kano yayi ma tambaya akan maganar yanda mai girma Kadimul Islam mai san al'ummar jihar Kano yake ba wa 'ya'yan talakawa scholarship suna samun karatu na kwarewa a rayuwarsu, amma ka sauka da kan wannan layin ka zo ka ɗauko layi daban. Ai amsar da aka tambaye ka ita ya kamata ka amsa. Ko ta ce kadai take iya tabbatar da mutum ya aikata ko bai aikata ba. Amma a inda na ɗauka Muhammadu Buhari ka faɗi wanwar ka faɗi ba nauyi. A ƙarshe kuma ga kalaman Usman Noshakin garkuwan Gandujiya. Game da maganar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je a ƙasar Faransa wanda ya tona gwamna asiri, wanda mu ba mu ji daɗi ba magoya bayan gwamna, domin mun ci zaɓe ba tare da ƙuri'arsa ba a jihar Kano. Saboda haka aikin da mai girma gwamna ya Abdullahi Umar Ganduje ya a Kano shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ba a Najeriya. Saboda haka muke tabbatar masa cewa mu ba mu dogara da ƙuri'arsa ba, mu 'yan Gandujiya a jihar Kano mun tsaya da kafar mu kuma za mu ci zaɓe a shekara ta 2019 ba tare da gudunmawarsa ba tare da goyon bayansa ba. Saboda wannan abu da ya je ya yi mana a ƙasar Faransa ya tona wa mai girma gwamna asiri, wannan abu mu ji daɗin sa ba mu 'yan Gandujiya na jihar Kano. Saboda haka muna jiran sa ya ɗauki matakin da zai ɗauka a kai. Mu 'yan Gandujiya a jihar Kano muna nan mun tsaya da kafar mu kuma ba ma neman goyon bayan. A saurari martanin wasu magoya bayan gwamna Abdullahi Umar Ganduje dangane da kalaman shugaban kasa Muhammadu Buhari a kasar Faransa kan zargin karɓar na goro da ake wa gwamna Ganduje. Da farko ga kalaman Ziladaini Sidi Mustapha.